alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko sunana Sale Boza wanda an kai sani da Sale Boza MS Trades Niger. Ina gaida ku, ina yi muku barka da shiga daren yau, ina yi muku barka da shan ruwa. To a takaice dai abin da ya sa ni karkato bisa wannan shan mai albarka ta Niger cibiyar ONG taimakon kai da kai. Zan dan fitowa idan yi wani dan tsokaci saboda kama ina ɗaya da cikin mambobi na wannan ƙungiyar. Don haka mun ka fito mun kai wani sabon tsari wanda bisa wannan channel ɗin insha Allah za mu rinka leƙowa muna ɗan bayanai dangance da ababe waɗanda ke wakana. Kama alhamdulillah mun gode ma wannan ƙungiya ta ONG taimakon kai da kai wadda ta haɗa 'yan YouTube na Niger mazamna ƙasar waje da na cikin gida Niger, ta haɗa su ta buɗa musu ƙungiya ta su ta daban saboda mu taru mu kare martabar ƙasarmu, domin akwai wasu ababe waɗanda ana yawan kuka da su. Don haka su sun ka hiddo ni na in samu in ɗan yi bayani kansu, hakin mu ko mu sake shawara mu ga menene kamata a yi, wani mataki ne kamata a bi a magance wannan matsalar ko a tantance al'umma masu aikata wannan abin shine ana kuka da kamar yanzu in ya zamto bidiyo tsohon bidiyo ne kuma bidiyon ba bidiyo ne tsayayye, bidiyo ne wanda zai tada hankalin 'yan ƙasa na a fito ana ta zagaye koko ana ɓannar wannan mulki. To da Allah muna kira da waɗannan in dai bidiyo ya riga ya huce ba sai ka maido shi baya ka maida wannan bidiyon sabo ba. Akwai bidiyo da dama tabbas haka ne, akwai ma'aikatan YouTube da bidiyo ko tsuho shi idan sun so za su maida shi sabo saboda yanzu zamani ya canza. In ka yi amfani da magana bisa bidiyon baka lura da bidiyon magana bisa shi ce ka yi amfani da ita, zamani ya canza wanda za a iya fidda wannan magana tashi a yi rikodin iya son rai a cikin wannan bidiyo. Kenan kun ga wannan ba daidai ne ba, dan shi ne idan an tashi bugu guda za a ce ma'aikata na YouTube su ya sakin tsohon labari ko su ya kira abu wanda ba haka yake ba su sake shi. Kenan wannan ni kira ne da jan kunne ne da masu aikata wannan abin nike nan gai. In ya zamto kai dan Niger ne shafin ka saboda mi ka buɗe shi, saboda kama kasar ka ci gaba ba saboda ka wance ce kuce tsakanin al'ummar kasar ka ba. Kenan ke ababe masu muhimmanci ko da ka ga abu wanda in ya zamto ma hakan ne to zai iya ka ce kuce tsakanin al'umma idan ka dora shi bis shafin ka, saboda ko ba a yi bis shafin ka da mabiya. Yau in dai ka tada hankalin al'umma kaga ba daidai ne, kenan abin in dai ka gazaita da hankalin al'umma za ka iya ka haƙura da shi. In akwai wani bayani wanda za ka iya fitowa kai na jan hankali dangance da wannan abin za ka iya fitowa kai. Kenan dan shi ne wannan ƙungiya ta ONG muna godiya gare ta, muna jinjina mata sosai da ta haɗa kawunan mu. Sannan in kai dan Niger ne kai da shafi na yada labarai, wannan ƙungiyar ta ya shirye da ta karɓi kukanka, ta karɓe ka je ka yi rijista saboda a tantance al'umma masu wannan aikin. Saboda yau in dai kayi wannan kai a cikin wannan ƙungiyar to akwai wuya ne a ce yau kai da ya zamto ƙungiyar ka san tafiyar da take tafiya ce ta a kama ƙasa ci gaba, ba za ka aikata wani abu matsayinka na dan wannan ƙungiyar ta ONG taimakon kai da kai. Kenan dan wannan da Allah 'yan YouTube mu waɗanda ke irin wannan abu ya da labarai na ƙarya da menene ana kuka da wannan abu, kuma mu sani mu yau 'yan Niger ne wai ka a taima wasu ne ke kuka da wannan abu. Mu in masu yin wannan in ba za su ganin wannan abin ba, kai ƙasarka kai fatan kullum ka ji akwai wani tashin hankali ko akwai wata hayaniya wadda ke hirgita al'ummar ƙasa, kai fatan wannan. Kenan wannan masu yin wannan in dai kai dan Niger ne dan Allah ka daina yada ababe wannan za su kace kuce. In ka ga abin in ka tabbatar da ma haka ne, idan ka san kai yada shi akwai matsala za ka iya hangoga da wannan abu, kamar ka fito ka yi magana ta laluma dangance da wannan abu. Mun lura da wani abu yau, wannan abu da kuke yada ana yi ma al'umma bugu guda a ce ana yada ababe waɗanda sun ka wuce ko tsohon labari a kace daidai inda mutum ya kuskure a hada da wanga a ɗora. Kun ga dubban mutane za su sanin wannan abu, in ba wanda ya san yadda yanayin rayuwa take tafiya yanzu, komi ya canza na zamani, komi ana samun sauyi bisan shi, wani zai iya asa haka magana ta hito. Kenan dan wannan mu Niger muna yi mata fata alheri ne, kuma shafukan mu Allah na gani mun guda su ne saboda mu kama ƙasa ci gaba. Yau abin da duk ya zamto na ai kuka ne
muna ɗaya da cikin waɗanda ke kuka in dai wani abu ya faru. Sannan in dai abin farin ciki ya faru muna ɗaya da cikin waɗanda za su gayya da wannan abin. Kin dan wannan da Allah masu yin wannan in dai dan Nijar kake an baka hanya wannan ƙungiyar ta ONG ka ka takardunka ka yi rijista ka zamna cikin wannan ƙungiya saboda a tabbatar da gaskiya. Ina barin ku nan insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.